Shugaban Majalisar Shura ta Jihar Kano, Sheikh Malam Ibrahim Khalil, ya ce rashin shugabanci nagari da bin doka da oda da kikkiawar mu'amala wasu muhimman abubuwa ne da sai an gyara su za a samu al'umma ta gari. Malam Ibrahim Khalil ya bayyana hakan ne yayin gudanar taron Maulidin Fiyen Halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahmud Adahama ya saba gudanarwa duk shekara. Amma idan aka yi magana kan mu'amala to anan ne magana take. Kuma mu'amala mai kyau ita komai saurin kai mutum aljanna. Dan haka a wannan ka akwai tasgaro. Saboda na farko babu ingantaccen shugabanci. Na biyu babu aiki da doka da oda. Na uku kafin mutum ya ji labarin abin kirki sai an gaya masa malakiyau da yawa. Martaba Sarki Bichi Alhaji Nasir Ado Bayero bayyana farin cikin sa yayi daga musuwar zuciyarsa idan lokacin da ya kasance a wajen Maulidin Fiyen Halitta Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da zan faɗa shi ne tunda na fara zuwa nan wataƙila yau sau uku kenan ko na hudu ba wata rana a duniya da nake jira ta zabo sai wannan. Saboda irin haduwa da malamai suke suna jawabi a kan manzon Allah kamar yadda yaro yake ɗauki sallah ta zo haka nake ɗauki irin wannan rana ta zo ba ga rana da nake jin daɗi irin ta. Saboda haka ina cike da murna da farin ciki da nishaɗi a taron nan da aka yi. Allah ya sa annabi cicci. Taron Maulidin da aka gudanar cikin sa'o'i dai ya mai da hankali ne kan ƙara bayyana wa al'umma darajar da girman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi a wajen Allah subhanahu wata'ala yake da shi a wajen Allah madaukakin sarki kamar yadda masu jabi suka yi. Tun a ginin farko da ya halicci shugabanmu sai ya ambace shi Muhammad wa dammal ilahu isman nabiyyi ila ismi a wani gun ake cewa fasil arshi mahmudun wa shakalahu min ismihi liyujillahu fasil arshi mahmudun wa haza muhammad. Dabi'a guda ɗaya ta in ba sa'a ba wajen koyanta ka zauna a kanta sai kai dab kokawa da ita a'a to shi a kanta yake. Mahmud Said Adahama shi ne wanda ke shirya taron maulidin kowace shekara ya ce wannan tarbiya ce wadda suka gada a gurin kakanninsu kuma a kanta za su dore babu ranar da hidimtawa annabi za ta kawo a gurinsu a koda yaushe. Wannan rana ce da muka taru a nan wajen ƴan uwa masoyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da muka haɗu a nan wajen domin duka mu taru mu yi farin cikin mu. Babu abin da yafi wannan daɗi kuma abin da yake da ƙara bani daɗi shine ku shaida ne ɗaruruwan mutanen da suke bayyana wajen nan. Kullum duk shekara sai an ce bana tafi bara to ba abin da yake wannan abin farin ciki ne a wajen nan. Saƙona ga al'umma shine kamar yadda malamai suka yi magana maganganu ne na motsa zuciya mutane a zafarar da mutane wajen soyayyar annabi. Hannu guda shi ma da yake tsokaci kan yadda matasa za su kasance masu son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Khalifa Sheikh Hassan Gawuna ya buƙaci al'umma da su kasance masu koyi da ɗabi'un ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato mutukar sunnata tana cikin ku to ina tare da ku amma mutukar sunnata ta bar ku shine koyi da ni yace to fantazirul bala wa ba'a wal bala ku saurari annoba da bala'i da zai ta zo muku mutukar an daina koyi da ni. Shi ma a nasa bangaren Professor Umar Sani Fage ya ƙara da cewar bin tafarkin ma'aiki ita ce hanya mafi dacewa a nan duniya da lahira. Wajen gaskiya ina da riƙon amana da tausayi da rahama da girmama wanda ya cancanci a girmama shi ne abin da ya kamata. Masu kasidu daban-daban irin na yabon ma'aiki ne dai suka yi riƙa rerawa cikin waƙi yayin da wasu kuma suka ringa yi a cikin magana. Manyan malamai irin su Malam Sa'idu Mai Ashafa da Dr. Nasiri Abubakar Gwarin Dutse da Malam Umar Sani Fage da sauran malamai ne suka halarci taron. Abubakar Zaradin a labaran EIT Kano.
Thank you.